Shigowanka Kannywood. Ka shigo ne a zuciyanka ka sa na shigo ina so in zama actor ne ko ina so in zama producer ko director ko editor, wanne ka zo da niyya? Waka ce ta kana wasu. To mu ji labarin. Yau na zo da ra'ayin na yi ta da na gaban da halinta. A nan ne na kwadaita abokina sha'awar yinta. Shine Hamisu Bureka. Ni na fara kwadaita mai sha'awar yayi waka. Masha Allah. Kuma haka muka yi ta lallaba har aka zo studio dai. Wata ran ai kiɗa ma a gudu sai an samu kuɗin. Kin gane sai a zo a biya wannan kuɗin kiɗan. Allah sarki. In ka juwa na baba in za ba a sha dare ba a sha rana. In ka juwa. Barkanmu da dawa masu kallon mu. Alhaji Editor. Sunusi Oscar Fofoto. A da an san kana tare da shi sosai. Yanzu me ya faru? Butulci ka masa ko kuma dai wani abu ne? Alhaji Editor, bari in shiga gonan da baka so a taba. Akwai wata mawaƙiya. Me muna musau. Me halakar ku? Ita. Kai. Me halakar ku? Me yasa ka bar editing? Abin da yasa na bar editing na hakura na bawa yara. Saboda in yanzu na ce zan yi editing din waka yadda nake da, ai akwai wanda ba za su ci abinci. A lokacin da ka fara directing, ka nemi shawarar mai gidanka wato Sunusi Oscar Fofoto ko kuma a'a ka tafi kai gaban kanka da kaga cewa ka iya? Gaskiya ban nemi shawararsa. Me yasa? Alhaji Editor, nan da shekara 5 ko ya kake ganin za a samu ci gaba a harkan editing? Alhaji Editor. Na'am. Ka zama editor wanda za a ce kusan a cikin masana'antar Kannywood ba inda za a kira sunanka ba a san waye bane. Yanzu a ce wasu yara ne ka koyar, za ka fito da at least mutum 5 kana alfahari da su cewa ka koyar da su waye ne? Mutum 2. Sunusi Oscar Fofoto ko EZ, ka zaɓi ɗaya. Sunusi Oscar Fofoto ko EZ. In ka juwa na baba in za ba a sha dare ba a sha rana.